kanka cire mu musulantar da shi kowa ya faɗa da malami ya yi asara wallahi ba inda zai je shi wallahi ba inda zai je wallahi muna da hanyoyi sama da dubu ne a kansa wallahi wauta ne da jakanci da takabburanci ke damunsa wallahi takabburanci da yarinta da rashin sanin duniya mutane uku ba a faɗa da su su waye mutane uku nan ba dai ga malami ɗaya mawaƙi baba kai fara da babanka kai fara da malami to mawaƙi ba me yasa ba fara da malami saboda yana da baki kai kuma baka da baki malam kusi alkusawi malami da hatta kifi a ruwa kwari suna masa addu'a in yayi kuskure an gafarta masa laifin sa kai baka sani ba kana ta zagin sa in yayi kuskuren ma fa in yayi manzo Allah ya ce kifi a ruwa yana nema ma Allah malami gafara in yayi kuskure su tururuwa su kiya duk suna nema ma mai karantarwa gafara wurin Allah in yayi kuskure da kai kuma yake nema ma gafara tukur wa yake nema maka wake nema maka kuma shi ne aka fara da shi akan abin banza wato akwai matsala Allah akwai matsala musulmi yau da yawa su ba su da tarbiyya wallahi kiristoci ba sa irin wannan mummunar ɗabi'a da muke yau in ka social media in ka ga ana zagin malamai wallahi masu cewa su musulmai ne ma ba za ka taɓa ganin kirista ya hau social media yana zagin fasto ba su haka su ko da suna da saɓanin ra'ayi ko na siyasa ko na wani abu da malamin su fasto ko rabaran fasa wala ba za su zage shi marasa tarbiyya sai waɗannan masu dunguran da sunan su musulmi wallahi kuma kan banza suke zagin malamai kan banza ne ba fa ya ja aya ba wani zamanta bane a'a ba yayi manzo Allah ƙarya bane ya saba masa wani a wani ra'ayi kawai na siyasa don sai ya wasu shi ne ya dinga kunduma malami ashar